mummunar bala'in da ke tattare da kallon fina-finan batsa. Fina-finan batsa fina-fine ne da wasu tsageru daga cikin Yahudawa suke shiryawa, wanda yana da illa sosai, domin yanzu an yi ittifakin cewa ba abin da yake saurin rufta mutum zuwa zinace-zinace kamar shi kallon fina-finan, wanda zamani ya zo da shi, ba ga namiji ba, ba kuma ga mace ba. Hukuncinsa, kallon tsaraici haramu ne a shari'ar Musulunci, in banda na matarka ko namijinki, balantana ma kuma kallon saduwa tsakanin mazinata, wannan abu ne mai matuƙar muni sosai. Allah yana cewa, ka gaya wa mu'mine maza da mata su rintsa idanuwansu daga kallon haram, kuma su kiyaye farjinsu daga yin zina. ‘Yan uwa, mu kiyaye duk wanda yake kallon irin waɗannan abubuwa, to lallai ya yi wa Allah tawaye. A wani gurin, Allah yana cewa, kada ku kusanci zina, hakika ita zina alfasha ne, kuma mummunan hanya ce. Kun ga, saboda halakar da take cikin zina, sai Allah ya ce kada mu kusance ta. Shi kuwa irin wannan kallon yakan sanya masu yinsa su afka cikin zina kai tsaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Allah ya tsine wa mai kallon saraici da kuma wanda ake kallon tsaraicinsa. Daga ƙarshe, ina ƙara jawo hankalin masu yi su tuba, su daina, dan Allah da wure ka tura wa ‘yan uwanka domin su amfana. Kada ka manta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya shiri ta dalilinka ya fi a baka jajayen raƙuma. To lallai kar ka gaji wajen yi wa addininka hidima, kamar yadda aka tura ma ka tura ma ‘yan uwa domin su amfana. Na gode, wassalamu alaikum.